Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Arewa exclusive tare da ni mai gabatarwa Bashir Idris Abubakar wanda aka fi sani da Mixta Bash Mixta More Music ko kuma in ce limamin sauti ko kuma more sauti mai daban-daban like Fan Timothy. Shirin Arewa exclusive dai masu kallo shiri ne da aka tsara don nishaɗantar da ku da kuma ƙarawa mawaƙan Hausa hip hop na arewacin Najeriya ko kuma in ce ƙasar Hausa ƙwarin gwiwa. Inda a kowane mako muke kawo muku waƙoƙi 10 da ke tashi a arewacin Najeriya, bayan haka kuma a ƙarshen kowane wata muke zantawa da ɗaya daga cikin mawaƙan hip hop don ganin irin nasarorin da suka samu da kuma ƙalubalen da suke fuskanta daga lokacin da suka fara harkar hip hop zuwa yau. Amma kafin shirin namu ya ɗaura masu kallo nake cewa ku dakace mu. Waƙoƙi 10, waƙoƙi 10, waƙoƙi 10, waƙoƙi 10, waƙoƙi 10, waƙoƙi 10, waƙoƙi 10 a Arewa exclusive. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Yau za mu fara ne gadan-gadan da waƙoƙi 10 da ke tashi a arewacin Najeriya. A waƙar da za ta zo mana na 10 a wannan mako masu kallo za mu karɓo muku waƙa daga bakin Fizi YNS, ma'ana Abdulhafiz na YNS, a waƙarsa da yawa laƙabi da Amana. Da fatan masu kallo za mu nishaɗantu da wannan waƙa a number 10 na waƙoƙi 10 da cikin shirin Arewa exclusive. It's your boy Fizi, yeah. Beats by Fizzy. I'm a Superman, but wonder by the kid. I am famous in each and every state. First in line, bro, so you gotta wait. I'm like a bulldozer, support the pop. One day, I got all them ladies call me, then I'm on it. Pop, one day, I got all them ladies call me, then I'm on it. Kids and money, designers on my body. What's an assault body? But I need nobody. Then I got a lie in a dungo the cake. Nataka makahanu na keda kakewa ye. Marasa we know the creek any esaidawa. Kai da wena ai sai dai wawa. Saboda tsabar sa idan su zaka ga idan su yana ta karewawa. We saw her father yau mota bashi da mai. Window a kasa vision AC ai ta kare mai. When you're maintaining your budgets, they are connected like sockets. I do necessary greetings and I destroy the settings. So they use babalawo, but they know everyone had the subabao. When we are best and say, cause they know subabane. One day, I got all them ladies call me, then I'm on it. Babu, one day, I got all them ladies call me, then I'm on it. These kids are money, designers on my body. What's an assault body? But I need nobody. Then I got a lie in a dungo the cake. Nataka makahanu na keda kakewa ye. Marshall. Assalamu alaikum, na zo in cire muku yawa, san zo in cika muku aiki, kaka yarda ka zamto gawa. Ba sa min ice, wai dan ina ba da fire, ina yawo da guys, kwance min ice sai da flyer. I'm the baddest G in my area. Try to mess with me, you go catch malaria. Dan amana, babu kamana, in dauka caterpillar, kuma banda wani ke saboda. Babu one day, I got all them ladies call me, then I'm on it. Babu one day, I got all them ladies call me, then I'm on it. These kids are money, designers on my body. What's an assault body? But I need nobody. Then I got a lie in a dungo the cake. Nataka makahanu na keda kakewa ye. My brother wait, Bakoa Agabana, I'm out of space. Needed enough for a go on a race. Head as I did, now I got no one to face. I don't fear nobody, I'ma doing whatever I wanna. Going hard every day with no marijuana. Alhamdulillah, I will be forever grateful. If you're hating Mr. Cubsy, you must be a grateful. One guy at the bottom. All them ladies call me, then I'm on it. Babu, one guy at the bottom. All them ladies call me, then I'm on it. These kids are money, designers on my body. What's not so body? But I need nobody. Then I got a lie in a dump with a gay. Let the gamma can get a gay.
fifi. Wakoki goma, wakoki goma. Wakoki goma a Arewa exclusive. Waƙar Hafiz kenan masu kallon mu wacce ta zo mana number 10 a waƙoƙi goma na cikin shirin Arewa exclusive. Kun ji wai babu kowa a gabansa kuma all the ladies suna kiran shi dan amana. A rukuni na tara a wannan mako masu kallo za mu kawo muku waƙa sabuwar bidiyo daga bakin Double M ko kuma in ce Musa the Warrior a waƙarsa da ya lakabi da Haba. Haba dai masu kallo. Mu je mu kallo wannan waka daga bakin Double M Jarumi a waƙarsa mai taken Haba. A rukuni na tara a waƙoƙi goma na cikin shirin Arewa exclusive. Yawa Double M. Wallahi an kawo ta fa ya brain lights. Haba. Dingi, look at recording now. The magic fingers can be on the beat. Don't you ever forget the name, it's Mr. Double M. Babu wani introduction kokumanta. Haba. Bad rapper with the nice lyrics, ni na kona kiɗan saboda haka nake kokumanta. Haba. Since 96, 97 to 98 muke ta fama gashi kamar yanzu muka fara. Haba. Babu wasa rapping sai ka wasa kwakwalwa. Kun ce hip hop ya mutu nayi fatalwa. Kusa bango nake kada kai katanga. Kusa ina yi fa yana cika fadama. Gashi na baku isasshe banda hadama. Wana wasa kamar dan kwallo mai ritaya. Idan ka saurara da yawa zaka yi zazzabi sai ka je wajen kaka ka sha ararrabi ni dai a hankali da motsi da jiki ga wani dan sanarwa banda dai mai ciki irin mu ake ajewa da noman bana yan hana ruwa gudu suna nan ko ina zuwa suke kamar kwadi ba jin magani amma mu mun saba ba hana mu sabada wallahi ba mai hana mu rawan sabada daga nan har abada mu ne dai gaba muna gaba kana baya sai sun tokula masu style supersonic ina can gaba sira ce zalla da kai sun kau da kai me yasa wasu ba su san ci gaba idan muka magana dole sai sun ce basira ce zalla da kai sun kau da kai me yasa wasu ba su san ci gaba idan muka yi magana dole sai sun ce Musa fara su duka cinye su duka rappers nake dafawa na yi dafa duka across the microphone black man energy alive when they wanna bother me wannabe the jam is pain in your veins killer bees I don't Barkamu da dawowa masu kallo waka Haba kenan daga bakin Double M Jarumi a rukuni na tara a waƙoƙi goma na cikin shirin Arewa exclusive. Yanzu lokaci ne masu kallo da zamu kaɗa kalan shirin zuwa rukuni na bakwai inda a yau zamu karɓa muku waka daga bakin BOC ko kuma in ce muku Birthday Oganchasu ko kuma Beyond Ordinary Critics ko kuma da fasarar da kuka BOC wannan ruwan ku ne. A waƙarsa da yawa lakabi da ka huta malaka kamar ruwan buta da fatan masu kallo za mu nishadantu da wannan waka daga bakin Birthday Oganchasu har rukuni na bakwai a waƙoƙi goma na cikin shirin Arewa exclusive. Jimana, sai guys. Mai gida ka huta, ka yi lip kamar ruwa a buta. Mai gida ka huta, ka yi lip kamar ruwa a buta. Dare da ranar safe da yamma babu hutu. Addu'a zalla babu laya babu guru. Jama'a arziki ne mai rage mu. Inda wuce sai ka ji suna ta ce mu. Ka huta. It's a holiday. Ka huta. Ai abin sai da hutu. Ka huta. It's a happy day. Ka huta. Ai abin sai da hutu. Ka huta abinka ayyuka ba hujja ka shuka ka girba ka surfa ka girka samu har na nuna ba tuba dan wuya ba su ma da luga dan duka ya buya dan duba tukunna a huja na kuna like wuta na bunka ga dula ka busa Abuja Kaduna kab muna da suna gun hulɗa da juna kab suna batuna lalura ya ruga yanzu za a huta a taro gayu a ce su sako ba fu designu toshe da no respect da sabon tayu I'm from the tropic naturally hot mutumina zufa arziki ne a dunkule ka ci guminka kira hutu zunzurutu mara shirin retire the sense is coming mun yi wa bikin kidaya ni ba dan iska bane point and that's flat we understand the whole system in the black box beyond the box sai dai mu dake akan akwatin domin sana'a mu yayi wuya wa neman na kati. With all the signs of improvements, do you think one can easily silence this movement? Yet to start the war with only dialogue, you lose it. Mind my business, when the money pile up, I'll use it. I pick a pen, not only to prove I'm sicker than who was iller than the speaker who lost his voice, I never to speak again. When you can't talk, you expand thoughts, then you paint words, but there ain't us trying to tame us, that's what fame costs.
kuma dolo bai cin yaki. Na yi na sake yi na ta kai shi yasa suke ta cewa ka huta agogo sarki aiki. Da rana safe da yamma babu hutu. Addu'a sallah babu laya babu guru. Jama'a arziki ne bai rage mu. Inda wuce sai ka ji suna ta ce mu. Ka huta. It's a holiday. Ka huta. I have been saying hutu. Ka huta. It's a happy day. Ka huta. I have been saying hutu. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. Thank God it's Friday. On the mix. Wakoki goma. Wakoki goma. A Arewa exclusive. Waƙar Barde Ogancha suke nan ma'ana BOC wacce wa lakabi da ka huta tare da Nomis G wanda Nomis G yayi directing. Da fatan masu kallo mun nishadantu da wannan waka a rukuni na 7 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa exclusive. Yanzu lokaci ne da zamu kada kalan shirin zuwa rukuni na 6 inda a rukuni na 6 zamu karɓo muku waka daga Arewa Lagosian ma'ana Be Merry Aboki a sabuwar waka sa da lakabi da Mele. Da fatan masu kallo za mu nishadantu da wannan wakar. Mu je mu more sauti mu rakashe tare da wakan Mele, wakar da aka yi shooting a jihar Eko ma'ana Eko ikon Allah cinkus dakin tsumma shiga da kyar fita da dabara. Masu kallon mu je mu nishadantu da wannan waka daga bakin Be Merry Aboki mai taken Mele. Wai da gaske Be Merry Aboki a gida Be Merry Aba, samu kudin sa ne ma. Anya, kai, Be Merry Bass answer. Hold on, did they ask me question to make money? Shape person need license. Best answer to a fool na silence. No be silence again. Na Mele tori mono 10 million. Pere ewa lo gossip me, but I daily hamdallah. Come ye de say gumi baniji. Baby mind your business, na full time job. Come on, go find waiting you go chop. Stop asking why we dey on top. Bad belly, gossip stop. The more you look now, the less you see. My hustle too soft, ABC like DJ Khalid. I got that key, eto jugole, let me be. Me sunana, me aiki na, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, what to be my work, what to be my code. If them ask you kuce, me sunana, me aiki na, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, what to be my work, what to be my code. If them ask you kuce, me sunana, me aiki na, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, what to be my work, what to be my code. If them ask you kuce, me sunana, me aiki na, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, what to be my work, what to be my code. If them ask you kuce, me sunana, me aiki na, me lambata. Sun tambaya kuce, what to be my name, what to be my work, what to be my code. If them ask you kuce, how much I want myself? See them. See that I got more put in that. Say gumi. Bebogu. Amebo. Gulma. Kote. BMA Entertainment. I got it. Who got it? Mele. Wakoki goma. Wakoki goma. A Arewa exclusive.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu waƙar B Mary aboki kenan muka kalla a rukuni na 6 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa exclusive, ma'ana waƙar da aka yi wa laƙabi da Mele. Me suna na Mele, me aiki na Mele, in an tambaya ku ce Mele. So in an tambaye ku ku ce Mele. Da fatan masu kallo mun nishaɗantu da wannan waka kuma da wannan shiri na Arewa exclusive. Kada dai ku manta masu kallo kuna kallon shirin Arewa exclusive inda muke kawo muku waƙoƙi 10 da ke tashi a arewacin Najeriya. Daga farko mun karɓo muku waka daga bakin Hafiz ko kuma in ce Fizi Wireless a waƙarsa da yawa laƙabi da Amana. Bayan haka muka karɓo muku waka daga bakin Double M Jarumi a waƙarsa da yawa laƙabi da Haba. Inda kuma bayan haka muka kawo muku waka daga bakin BOC wacce wa laƙabi da Kahuta. Daga nan kuma muka kawo muku waka daga bakin B Mary aboki wacce ta zo mana number 6 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa exclusive, ma'ana waka mai taken Mele. Kafin mu gangara rukuni na 5 masu kallo nake cewa ku dakace mu. Sunana Zara daga jihar Adamawa, ina jin daɗin kallon Arewa exclusive tare da Mr. Bash. Wakoki 10 na Arewa exclusive. Wakoki 10, wakoki 10. Wakoki 10. Wakoki 10. Wakoki 10. Wakoki 10. Wakoki 10 a Arewa exclusive. Barkanmu da dawowa masu kallo, da fatan kuna da shaɗantuwa da wannan shiri na Arewa exclusive. Yanzu lokaci ne masu kallo da za mu kai ku ga rukuni na 5 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa exclusive, inda a yau za mu karɓo muku waƙa mai taken Lashimoni daga bakin ni kaina Bashir Idris Abubakar, Mix the Bash, Mix the More Music, More Sauti mai waƙa da abin mamaki. A rukuni na 5 masu kallo nake cewa mu je mu nishaɗantu da wannan waƙa mai taken Lashimoni wanda Sani Suleiman ya yi directing kuma ya editing. Da fatan za mu nishaɗantu da wannan waƙa. Mr. Genius Beats. Mix the back from the building. Arewa exclusive, baby. And matter. Back to the feelings, oh na na na. Way back to loving, oh na na na. Bane the boza, oh na na na. Bane the motor, oh na na na. The career, everything we do is foreign. The guy you know we ballin' all night till early morning. Flash your money, want to chop money. Flash your money, want to chop my money. Excuse me, young mata, are you related to Dantata? Blow my mind like Yargata right now. I want to make you sahibata. See, excuse me, young mata, are you related to Dantata? You blow my mind like Yargata right now. I want to make you sahibata. Say the chimney, but to the feelings, oh na na na, big girl, Zambaki. Anything you want, girl, I got it now. I got it. Go make it get so Zambaki, yeah, Zambaki. But to the feelings, oh na na na, but I love you, no na na na. Bani the boza, oh na na na. Bani the motor, oh na na na. The career, everything we do is foreign. You the guy you know we ballin' all night till early morning. Excuse me, young mata, are you related to Dantata? You blow my mind like Yargata right now. I want to make you sahibata. See, excuse me, young mata, are you related to Dantata? You blow my mind like Yargata right now. I want to make you sahibata. But the feelings, oh na na na. But I love you, no na na na. Bani the boza, oh na na na. Bani the motor, oh na na na. The career, everything we do is foreign. You the guy you know we ballin' all night till early morning. Wakoki 10, wakoki 10. Wakoki 10 a Arewa exclusive. Waƙar Lashimoni kenan masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da wannan waka a rukuni na 5. Yanzu lokaci ne zamu kaɗa akalan shirin zuwa rukuni na 4, inda a yau zamu karɓa muku waka sabuwa daga bakin G-Fresh da Al-Amin, ma'ana masu waƙar Kano to California. A waka su da suka yi wa laƙabi da Kano ta Dabo.
tumbin giwa jalla babba Hausa wai ko da me ka zo hamfika wakar da Ibrahim Cast ko kuma in ce Birema Cast ya directing wacce kuma aka yi shooting ranar hawan Nasarawa a jihar Kano tumbin giwa jalla babbar Hausa. Da fatan masu kallo za mu nishadantu da wannan waka. Mu je mu rakashe mu more sauti masu kallo musamman ma Kanawa sai mun dawo. Arewa on the beat. Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double. I'm a living legend, hip-hop, dueling and humble. Rest in peace to my grandfather, Adobe Yarrow. Emmy Apollos, Emmy Palmone and Gato. Governor of Kano State, so me sending a bravo. Allah Jikan, and Couple Drama. Boji Adamawa, MPJ, we take it over. Take your daddy, to Babaliwa. We're the secrets of music and also agriculture. Can you dig it? Kids that wants to, we never stop. Military model, real niggas, we all we got. G-Friction, all a minute, we always out the top. Anytime you see me around, stand up and see what's up. Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double. Kana one double, guarantee Pinky one more than Kana one double. Ko duniya bata gano ba, ba za mu daina tura sako ba. Ko duniya bata ranfo ba, baiwar musan ba za mu watsar ba. Hausawa sun ce gado sai an gado, ka je ka duba tarihin al'adun Kano. Hawan daba kada ka ratso, hanya in ka san babu zuri ka baro. Zahiri mun wuce raini Kano da 'yan banki ha. Matasan mu suna aiki saka jima rini da ma ɗinki Kano. Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double. Chasing dreams every time, cause I'm a hero. Buzzing singing back until I see myself on billboard. Life is turn by turn, and this is my turn. I'm starting writing lyrics, taking out the arrow. At the age of 7, 8, 10, 11, 12. At the age of 7, 8, 10, 11, 12. My flow is so amazing, I'm born from Arewa. Nigeria, Ghana, Dubai, Nasa Kunganewa. 20 years to retire, nothing can stop me now. Don't even think about it, my mouth is fire now. Hate it or love it, love it or hate it. Wish me well, hellfire go to hell. Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double, Kana one double, Kana one double. Guarantee Pinky one more than Kana one double. Kana one double, Kana one double. Allergic up, make some at them masanin Kana. Kana one double, Kana one double. Allergic up, make some at them masanin Kana. Arewa on the beat. Barkanmu da dawowa masu kallon mu da fatan kuna rakashewa da wannan shiri na Arewa Exclusive tare da zakakurran
jijiyoyin mawakan Hausa hip hop na arewacin Najeriya baki daya. Kun kalli waka kenan daga bakin G-Fresh da Al-Amin a waka su da suka yi wa lakabi da Kano ta Dabo, wanda Castic ke directing a rukuni na 4 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa Exclusive. Yanzu lokaci ne masu kallo za mu kawo muku waka da ta zo mana rukuni na 2 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa Exclusive, inda a yau za mu yi tattaki daga Najeriya, za mu bar Abuja, za mu je birnin Accra, daga nan za mu gangara Kumasi, inda za mu je Zango mu kwakulo muku waka daga bakin wato Garba a waƙarsa da yawa lakabi da ku bar hadawa. Me ake hadawa ba mu sani ba masu kallo, amma na tabbatar idan kuka kalli wannan bidiyon daga Ghana za ku san cewa gaskiya wannan dole ne, ba abin kamantawa bane ko kuma ba abin kwatantawa bane da juna, kawai ku bar hadawa, saboda Hausa hip hop ta yi gaba, mun bar su da kanzo ko kuma in ce mun bar su da kura. Da fatan masu kallo za mu nishadantu da wannan waka, duk da cewa yau aka fara sa wannan waka kuma ta yi tattaki daga na 10 ta harba zuwa number 2 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa Exclusive. Beat sick man about 10 minutes. Chale na ji shatan ya bata zango duka, shi ina Garba yake. Oh kai kana ji da Garba, mun tare Garba ya cosplay. Yanzu shi wurin man shi ke kwana. Kawo magana kake yin gani. Aboki sinan zuwa. Ah! Kubar dawo. Garba ya tabbaro muku kuba. Na so Garba na dawo kuma na ce muku na yan bar zango ya girgiza. Don shata ma san da zamana, tenda don wan warrior kuna anguwa babu yawa, kuma tindo na wasa bakina, ko kura na rami kare ba zai reni ban kai auka, cikin mu kai ne mai hankali, ka san da dare ma muna neman nama mutum muti, a don da nake yin rana da ya ka kira suna nan kana sagi na underground baka da zuciya, da daure ni karin fly sai na zama songali domin baka ya ka zama rana ka zama talarwa, came into the game they won't make a disappear, but it's bad like Idi Amin, I swear what a face, but this is the attitude now. Magana banjin magana ido ne abu daga manyan Libya. Shi da yaro Zango Zakarena, wanya as online saboda money family. UK na nema na, wasu na Central DJ Ice, UDR yake bugun wakana. American Black G to my goons in Chicago. Quarrels to the world, that be the motto. Mun so tin cikin nima yanzu ni ne topic. Don tunda na so da yadda suka son HHiphop. 1000 love, 1000 hate, Yakubu da ofa dama a gaishe ka. This year muna wurin ranar sallah na rap. Har rap su mai kaman ba su da lyrics. Bata koyi Nigeria da Sautizallah remix. Kwararo Zango Zakarena, wanya asafo na bayana. Ana magana ka tebanti. Bari adawa. Zango Zakarena, wanya asafo na bayana. Wala minka kakezaki. Bari adawa. London wente mayane meka. Ya kama keka oka ya so mujiyadinka. Enzu na kezuwa mawe na isaka tina biyo ka da 35 mbari ka takati. Hiro kuna kuma yara musuwa mushina son daga Hausa sama wake suwe tume karbi. Tujuwe duka suyi kama mbasu gani baban damu ba. Sly ya da punchlines na be bata ba. Waka muke imba danso ba para. Manya safumana bayana. No number for a new okoro tinto be my bosses. Ni boko policeman ila be my bosses. Awala babana aluta be my bosses. Aziz father and Kasasado be my bosses. Yaro maka game more money. I see you, regional commander, they owe you and they greet you. Yaro Zango Zakarena, Wakoki Goma, Wakoki Goma. Wakoki Goma a Arewa Exclusive. Waƙar Garba kenan muka kalla masu kallo a rukuni na 2 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa Exclusive. Da fatan mun nishaɗantu da wannan waƙa, kuma da fatan za mu ci gaba da marawa mawaƙan Hausa hip hop na arewacin Najeriya ko kuma in ce kasar Hausa, tunda yanzu mun samu mawakan hip hop a Ghana, muna da su a Benin Republic, muna da su a Niger, muna da su a Cameroon, muna da su a Chadi. Nan gaba za mu ringa tafiye-tafiye don ganin cewa mun zanta da su, kuma mun kawo muku fayafayen su, daɗaɗɗen fayafayen su don nishaɗantar da ku. Yanzu lokaci ne masu kallo da za mu kaɗa akalan shirin zuwa number 1 na wannan makon. Masu kallo, amma kafin mu garzaya nake cewa ku dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallo, yanzu lokacin da zamu kawo muku waka da ta zo mana number 1 a waƙoƙi 10 na cikin shirin Arewa Exclusive a tashar farin wata sha kallo. Kada dai ku manta wannan shiri yana zuwa a tashoshin Vision FM, ma'ana Vision FM Sokoto, Vision FM Kebbi, Vision FM Katsina, Vision FM Abuja, Vision FM Kano da Gombe nan ba da jimawa ba. A
wannan makon masu kallo zamu karɓi muku waka daga bakin classic wacce yi tare da haɗin gwiwan MI Abaga ma'ana MI na Chocolate City kenan. Waka su da suka yi lakabi da gudu wai muna bugu suna gudu ikon Allah ne no be voodoo. Masu kallo da fatan zamu raka shi da wannan waka zamu nishadantu da wannan waka daga bakin sarki classic Captain Sama mu je mu more sauti masu kallo. Wakoki goma. Wakoki goma. Wakoki goma. Wakoki goma. Wakoki goma a Arewa exclusive.
Thomas kallo an ce dai laifin daɗi karewa duka wannan waka kenan da ta zo mana number 1 amma za mu baku recap daga farko dai mun kawo muku waka daga bakin Hafiz ko kuma in ce Fizi YNS a wakar ta zo mana number 10 a wakoki 10 na cikin shirin Arewa exclusive. A rukuni na 9 kuma muka karɓo muku waka daga bakin Double M wacce wa lakabi da Haba. Bayan haka kuma muka karɓo muku waka daga bakin Barde Ogonchasu wacce wa lakabi da Ka Huta. Daga nan kuma muka gangara rukuni na 6 inda muka karɓo muku waka daga bakin Bimewi aboki wacce wa lakabi da Mele. Bayan haka kuma muka gangara rukuni na 5 inda muka kawo muku waka daga bakin ni kaina Bashir Idris Abubakar Mixta Bash Mixta More Music waka da na wa lakabi da Lashamoni. A rukuni na 4 masu kallo mun karɓo muku waka daga bakin G-Fresh da Al-Amin sabuwar waka sai da suke wa lakabi da Kano ta Dabo. A rukuni na 2 mun tattaki zuwa Ghana inda muka karɓo muku waka daga bakin Garba. Bayan haka kuma a rukuni na 1 muka kawo muku waka daga ikon Allah shiga da kyar fita da dabara wai cinkus ɗakin tsumma daga bakin Classic da Emma Baga a waka su da suke wa lakabi da Gudu. Masu kallo da fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri a daidai wannan lokaci a daidai wannan tasha kuma domin san kasancewa tare da mu ni da na tsara na gabatar Bashir Idris Abubakar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunci ku ci gaba da marawa mawakan Hausa hip hop baya kuma ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya sai rana irin ta yau in Allah ya bar mu da rai da lafiya mu ci gaba da more sauti.